wato malam kuran na'am alhajalo auren yarinyar nan fa shine a gaba na ya tsaya mun aiki a to ai shine aure na farko da zaka yi na ƴa mace a duniya kai kawata ni tunani nake yi ina zamu je mu samu gurin gyaran jikin nan da lalle da kunshi da kitso lalle na'am baba na za ina kuke nema wallahi zamu je gyaran jiki da kunshi da lalle da kitso baba to kike wahalar da kanki gani to kai kuma baba kana zo na ka sani ai ni kuwa na san guri baki da labarin shahararre ga wurtaccen gurin gyaran jiki na ƴaƴa mata baba a ina ne wannan wayo woman everything woman everything woman everything woman everything eh ai daga gare su kwalliya ta kare to baba ai yanzu dole ka tashi ka raka mu a to mu je mana walak na wuni na gajiya sanda zuwa women everything muna gyaran kai muna kunshi muna lalle muna wanke kafa muna gyara ina so a gyara ni a gyara ni gyaru kisu lalle kunshi a wanke min kafa na a sana min lalle ki kyau wanda an kuma sai an ta shigo duk za a miki mai kyau okay to an kuma ba zai gane ki ba sanda zuwa